Trading kamfani na kayan zamani. Maza da mata ga kayan ado launi-launi ya fito. Rangada da sirira rangada da sirira rangada. Ina jama'a ku taho, ina jama'a ku taho. Ga kantin sauki ya danno. Mai odar kaya, kamfanin mu na zamani. Abba Trading ne, Trading Gallery. Kantin sauki, kantin kwari ku taho. Filin fakin ne kar ku yi mantuwa. Rangada da sirira rangada. Mutum bai gidan kasun warure babu ya. Abba Trading ne na kowa. Sakuce ina kantin Abba Gallery an tumfaye shi da kaya. Rangada da sirira rangada. Maganin mamantuwa lambar waya ka buga ba zancen buya. Abba Trading ne na kowa. 090 81 81 81 21 090 81 81 81 20 090 81 81 81 22. Abba Gallery ne mai kantin sauki, kayan zamani masu kyau zaɓin kowa. Yau Abba Trading kamfani na kayan zamani. Maza da mata ga kayan ado launi-launi ya fito. Rangada da siriras rangada. Abba Trading kamfani na kayan zamani. Maza da mata ga kayan ado launi-launi ya fito. Rangada da sirira rangada. Abba Trading kamfani na kayan zamani. Maza da mata ga kayan ado launi-launi ya fito. Rangada da sirira rangada. Muna da atamfofi masu kyau adon kece raini na mata. Rangada da sirira rangada. Ga shadda shi material mayafan zamani na gata. Abba Trading ne na kowa. Masu sanya a baya rigunan ado ku zo ga kaya mai nagarta. Rangada da sirira rangada. Ga ya riga sarka kayan ado muna da kalolin manyan mata. Abba Trading ne na kowa. Turare na ruwa masu kamshi muna da na kunnawa na wuta. Rangada da sirira rangada. Nan kuma gata huli na wanka kwatin ne ba siriki na auduga. Abba Trading ne na kowa. Nagartattun kaya na kamfanin mu mai ban mamaki ku zo ku ga. Rangada da sirira rangada. Idan ka fito wanka ka tsantsane jikin ka shige ɗaki rangada. Rangada da sirira rangada. Abba Trading kamfani na kayan zamani. Maza da mata ga kayan ado launi-launi ya fito. Rangada da sirira rangada. Abba Trading kamfani da tsarin zamani ya fito. Rangada da sirira rangada. Ya zo da salon sauki a haɗin laifin ku na zamani na ambato. Abba Trading ne na kowa. Adashin gata ma kamfanin yanayi don isa ne ku firfito. Rangada da sirira rangada. Ko da 10,000 za ka iya kawo a ajiya kamfani. Abba Trading ne na kowa. Kafin auren kaka da kayan laifin ka cikin kwarjini. Rangada da sirira rangada. Amarya ga ango kwalliyar ku babu batun shakaran gada. Rangada da sirira rangada. Abba Trading kamfani na kayan zamani. Maza da mata ga kayan ado launi-launi ya fito. Rangada da sirira rangada. Yau Abba Trading kamfani na kayan zamani. Maza da mata ga kayan ado launi-launi ya fito. Rangada da siriras rangada. Abba Trading kamfani na kayan zamani. Maza da mata ga kayan ado launi-launi ya fito. Rangada da sirira rangada.